Bayan ruwan tsufana ya lafa, jirgin Annabi Nuhu ya tsaya akan dutsen Judi. Amma me ya faru bayan haka? Ta yaya suka fara sabuwar rayuwa? Ku kalli wannan kashi har ƙarshe. Idan masu kallon mu ba su manta ba, a kashi na uku mun tsaya ne a inda Annabi Nuhu alaihi salam ya ce, ya Ubangiji ka ce za ka tseratar da ni da iyalina, kuma gashi ruwa ya tafi da ɗana. Hakika alkawarinka gaskiya ne, kuma kai ne mafi jin kan masu jin kai. Sai Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ce masa, ya Nuhu, wannan da baya daga cikin iyalanka, wannan da baya daga cikin iyalanka, domin shi aikin da yake yi ba mai kyan bane. Don haka kada ka tambaye ni abinda baka sani ba. Idan kai haka sai ka zama ɗaya daga cikin marasa sani. To da Annabi Nuhu alaihi salam ya ji haka sai ya ce, ya Ubangiji na, ni ina neman tsari akan in tambaye ka abinda ya kasance ban sani ba. Idan har baka gafarta min ba kuma baka yi min rahama ba, zan kasance daga cikin masu asara. Sai Ubangiji ta gafarta masa, sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wa Annabi Nuhu alaihi salam wahayi da yana mai ce masa, wannan ruwa na dufana ba zai kuma dawowa ba har abada. An ce Annabi Nuhu alaihi salam ya rayu baya ga wannan lokaci shekara 350. Gaba ɗaya an ce idan an haɗa ya zamana kenan shekara 950 kenan, kamar yadda aka bayyana a cikin Alkur'ani mai girma. Amma kamar yadda aka bayyana a cikin faɗin malamai, kamar yadda ya zo a cikin attaura, an ce Annabi Nuhu alaihi salam ya rayu bayan dufana da shekara 50,000, ma'ana shekara 950. Kuma baya ga wannan ya ƙara shekara 350. Gaba ɗaya kenan ya zamana shekarunsa 1,300. An yi ruwaya cewa an tambayi Annabi Nuhu alaihi salam a ƙarshen rayuwarsa da cewa, ya Nuhu, yaya ka samu duniya tun daga zuwanka har zuwa yanzu? Sai ya ce, ai ganinta nake yi kamar gida ne mai ƙofofi guda biyu, zan shiga ta ɗaya in fita ta ɗayar. An ce yayin da wafatin Annabi Nuhu ya gabato, sai ya kira ɗansa mai suna Sam, sai ya ce masa, ina yi maka wasiya da abubuwa guda biyu, kuma na hane ka da abubuwa guda biyu. Amma abubuwan da na hane ka su ne shirka da Allah kuma da girman kai, domin duk mai yin waɗannan abubuwa ba zai shiga aljanna ba ko kaɗan. Amma abubuwan da nake maka wasiya da su ne ka yawaita faɗin la ilaha illallah subhanallahi. An yi ruwaya daga Hassan daga Samrata ɗan Junduba ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Nuhu alaihi salam ya haifi 'ya'ya guda uku, Samu da Hamu da Yafisu. Sai aka raba sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Nuhu alaihi salam ya haifi 'ya'ya guda uku, Samu da Hamu da Yafisu. Sai aka raba su. Samu shine baban Larabawa da Farisawa da Rumawa, shi kuma Hamu shine baban Sudanai, wato mu kenan baƙaƙen fata. Shi kuma Yafisu baban Turkawa da Yajuju wa Majuju. To masu kallon mu duka a nan muka zo ƙarshen wannan kissa ta Annabi Hudu alaihi salam. Idan wannan shine zuwan ka na farko wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka dinga samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Mun gode.